sunan wannan ƙauye a nan tufar. Mutanen ƙauyen suna kuka game da rashin ruwan sha. Duk da cewa akwai shugaba a wannan ƙauye wato ciyaman, yayin da wani mai suna Shankar ya sanya kafar wando ɗaya da ciyaman. Bari mu ga yadda za ta kasance. Ya kai ne me ke faruwa? Ba wani abu ne ya labai. Mutanen ƙauye ne suke wasu yin maganganu. Shi ne na zo na in ji gaskiyar lamari. Kan me kake magana ne? Game da wannan aikin mana. To kai din ka biya kuɗin ka ne? A ba labai. Na kawo 5,000 sannan kuma na kawo 3,000. Bari in duba littafi na ba zai karya ba. Ciyaman ma ba zai ma karya ba. Kali ka gani. Wannan ba daidai ba ne. Ni da kaina na kama kuɗin ka rubuta. Dan kawai ya mana wannan aikin. Amma ka ce ban kawo komai ba. Na rantse wannan ba zai yiwu ba. Sai na ɗauki kowane hukunci. Wa za ka je ka faɗa wa banza? Kakan kakana ciyaman ne. Kakana ma ciyaman ne. Haka ni ma ciyaman ne. Haka ‘ya'yana ma za su kasance ciyamomi. Kai, ni ɗin zan maka ƙarya ne. Da har za ka ce za ka ɗauki mataki, eh? Ya kai. Kwanaki 6 kenan da na kawo masa kuɗi na. Shi ne ya ce ba haka ba. Kalla da duka da. Yalla bai ciyama. Ka aikata babban kuskure. Shaidan zai zo ya faɗa ma ƙarya ne? Kai, shin ka san maganin me yake da za ka sanya mana baki? Tsaya. Watanni 2 kenan mabiya ba. Haka ne. Ya kai labai. Kai da ya kamata ce ka kwata mana hakimu. Wace irin magana banza kake faɗa eh? Yalla bai ciyama. Kamar komai a hannuna yalla bai. Kalli ka gani cikin ganin lokaci na magance komai. Kai dan sanda, ai ban san da wannan ka zo min ba, saboda wannan aikin da ƙauyen. Kwanaki 2 kenan kunnuwa na sun ga jirgin zagi da cin mutunci na mutanen wannan ƙauye. Kana ji labai, ai ne yanzu ba abin da zan yi. Na tattara komai na ba ma. Ai ba haka bane labai. Ka san cewa ni dan mabukaci ne sosai. Kai kullum a cikin bukata kake, amma ka kasa magancin matsalata. Wannan tsohon ya gagare ka ne? Ka je kai min maganin sa idan har kana bukatar wani abu. Je ka. Ka ba nan zuwa yamma. Je ka. Kai mu je gidan wannan tsohon. Sanda zuwa Yallaɓai Speta, kai ne a nan? Ina baka tashe ke? Yallaɓai baya jin daɗi, yanzu ne ya sami yin bacci. Idan ba za ki tashe shi ba na tashe shi. Yallaɓai. Kai. Wato kai har ka samu damar zuwa ka kwanta ka yi bacci? Har da wani cewa baka jin daɗi wannan shi zai hana na sankame ka na tafi da kai ofishi? To yau za ka ga abin da ka aikata. Yallaɓai rabu da shi. Yallaɓai da Allah Yallaɓai ka rabu da shi. Da Allah Yallaɓai. Maza. Yallaɓai, da Allah ina roƙonka. Da Allah Yallaɓai ka rabu da shi. Mun shiru. Kai, waye kai, maza daga nan. Kafin nan faɗa min laifin da ya ka kama shi Yallaɓai. Me ka ce? Kai hanni za ka yi wannan tambayar? Me alaƙar ka da shi ne eh? Wannan ƙauyen Yallaɓai, duk wani ɗan ƙauyen nan ina da alaƙa da shi. Yaro babba tsohuwa duk wanda ke ƙauyen nan ɗan uwana ne Yallaɓai. Ka shigo wannan ƙauyen ka ɗauki tsoho ka tafi da shi ko mu sama ido muna kallo? Kai, idan har ka ce za ka yi wani abu kai ma zan kulle ka. Ina ganin kimar ka Yallaɓai, saboda kai ɗan sanda ne. Wannan kakin da ke jikinka shi nake girmamawa. Aikin laifi ɗan sanda ya kamata ya hana ba wai ya aikata laifi ba. Masu shaye-shaye ya kamata ka kama ko kuma barayin banki Yallaɓai. Mutum mai shekaru irin wannan ka kama shi ba tare da wani laifi ba? Wannan ba daidai ba ne. Ni za ka koya wa aiki? To ciyama ya aikata wa laifi. Kamar yadda ciyama yake da haƙƙi haka kowa yake da haƙƙi a wajenka. Idan kuma kana ganin za ka yi masa wani abu to ka jaraba ka gani. Ka rufe min banzan bakinka. Yallaɓai, kar ka ce za ka yi wani abu Yallaɓai. Mu bar nan wajen kawai Yallaɓai. Sake shi.
Shi ɗin na kyale shi. Amma kai ba zan taɓa kyale ka ba. Haba jimana. Wai shin ina ya tafi ne? Waye? Wa kike magana ne? Magana wa nake ko magana ɗanki nake yi. A ce duk ƙauyen nan ba wanda bai san shi ba? Kalli, gashi nan yana shigowa yanzu nan. Ya kai kaka me yasa kullum sai kin magana ta ne? Shin wai faɗa min baki da wani aiki ne? Mu ga haƙoranki tukuna. Kai kaka, me yasa biki asuwa ki ba bakin ki yana warin kalwa? Shikenan ci gaba da aiki. Me gida da yamma ka da wuri. Ah shikenan. Kai ji mana. Ni ya ɗauka da inspector ne. Shi me ya faɗa mana yi masa? Ba aikin ɗan sanda yake yi ba, aikin ciyaman yake yi. To kai na ruwanka, shi ba babban mutum ne. A wajen wa yake babba? A wajen kai yake babba amma ba a wajena ba. Ka bar ganin kai dan uwana ne, ko kai kuskure ba zan kyale ka ba. Me ni za ka faɗa wa haka? Me kake takama da shi ne? Kai me haka? Kai tsaya, me kake haka rabu da shi? Wannan mara hankali ne. Saboda shi haka mai da ni tsaron hanya. Je zuwa aikinka. Idan har kace za ka yi wani abu a ƙauyen nan to za ka ga abin da zan ma. To faɗa min me za ka yi? Shiru, ba na ce ka shiru ba shi abincinsa. Ba nan. Shiga ciki. Wuce ni ce mana. Barka da yallaɓai. Gaba ɗaya gonakinmu sun bushe. To, ni me zan iya maka? Gobe da kuɗin jawo ruwan mana. Ni ba abin da zan iya yi. Wannan magana ce ta gwamnati ba magana ta bace. Amma ba kai ne jagora ba. Kamar yadda baka da labarin komai haka ni ma ba da labarin komai. Ka taimaka yallaɓai. Shi kenan. Tunda baka fahimci abin da nake faɗa ma ba. Yallaɓai. Abba kai sauri ka ci abincin mana, abincin zai huce. Ya zan iya ci, gaba ɗaya ba na jin daɗin irin wannan rayuwar da nake ciki. Na rasa abin da ya kamata na yi. Kun ga ruwa. Ya aka yi ne ganga, me mutanen ƙauye suke faɗa gaba da ni? Babban barawo mutanen ƙauye na suke kallon ka yallaɓai. Me kake faɗa? Yallaɓai shugaba suke kallon ka. Haba ga mutu ne kwalbe mana. Zan sha. Yawa, wai wannan shankar ɗin. Da har zan ce a yi min abu amma ya ce ba za a yi ba har yana ƙoƙarin yin jayayya da ni. Wayyo Allah, gaba ɗaya ƙwaƙwalwata tana so ta buga. Ba zan taɓa kyale shi ba. Ya zuba min da kima a gaban mutanen ƙauyen nan. So yake nuna mutanen ƙauyen nan shi ɗin wani jarumi ne. To shi kenan zanga irin abin da yake takama da shi. Duk lokacin da Shankar ya halarci ofishi na ya je wajen da ba zai taɓa fitowa ba. Yayi, na ji daɗin wannan sai yanzu ka nuna min kai cikakken jami'i ne. Kai Shankar. Ya kai tsowa. Kana ji? Yau ba za ka nemi albarkar wannan hoton naka ba ne? Yawwa kaka na gode sosai. Ɗana, ka tsaya ka ci abinci mana. A'a mama, a ƙoshe nake. Ya kai kawo? Ɗana akan wannan maganar wajen ne, an sasanta komai yanzu. Na gode Allah. Mu je. Wannan rashin ruwan ba ƙaramin masifa ba ce ‘yan uwa. Kallon me kake min sai na jefe ka da takalmi. Labarin fali. Ai na samu labarin an fasa wannan auren naki da akulla. Tunda an fasa wannan ya za'i, Idan baka rafe min bakin ka fa yanzu ne za ka ga abin da zan ma. To na ga ni din masoyi ne. Me zan yi da mummuna irin ka? Kai ku zo mu tafi. Ke Shalu, akwai wani sabulu da zan kawo miki wanda zai kara miki kyau. Ai kai ya kamata kai amfani da sabulun dan baki kawai. Wayyo Allah. Dona ka riga ka san halin ciyaman yadda yake. Kar ka samu damuwa kawo dan sanda ɗaya ne yake goyon bayansa. Da wannan dan sandan da ciyaman duk sai na koyar da su hankali. Ka rabu da su kawai. Sano. Kai, matsa mana. Kai maza. Ya kai me kuke kallo ne? Kai, waye ce mata ne da suke dibarwa. Mun ce za mu zo mu taimake su suka ce ba su bukata. Ba haka ba ne Shankar. Na fahimci komai yarwa. Maza ka bata hakuri. Ya hakuri. Ba haka ba. Ya hakuri yarwa. Ya hakuri. Irin wa'annan kyawawan 'yan mata wa sai ya bata musu. Ai sai dai a faranta musu. Saboda su dan abin alfahari ne. Haka ne kawo?
Kina ji Shalu? Babu wanda zai ƙara ɓata muku rai, kun fahimta? Kina ganin za ta fito mu tafi kuwa? Ke Farbati. Tun yaushe muke jiran ki saura ki fito. Haba ku jira ni ina shiryawa ne mana. Haba ma aukaciya ki saura ki fito mana. Haba fito mana tun yaushe muke ta jiranki. Ya akai, wai saurin me kuke yi haka ne? Kin san wani abu? Shankar ne zai koya mana rawa. Rawa kuma? Gaba ɗayanmu Shankar ya ce zai koya mana rawa. Ya koya muku rawa a matsayinku nawa kuma? Idan rawa ma zai koyar to ni kaɗai zai koyawa. Da alama na fahimci cewa kuma kun fara shishige cikin lamarinsa to bari ku gani. Gaisuwa ga hoton Pawan. Kai ɗana tsaya. Na'am. Tsaya. Me wannan? Haba ka biya ka ba kanwarka. Me wannan? Irin abincin da take so ne. Haba mama saboda wannan. Tsaya. Haba ka tsaya ka kai mata haba ɗana. Amma daga wannan ba zan ƙara ba. Je ka. Zan je. Kai, Jimana, haba Jimana. Ya kai. Kiran me kike mun? Waye kira ka? Me ma kika ce? Jimana, wato ba za ki kiran sunana ba sai dai dan Jimana. Oh. Ya kai. Kun ya kike ji ne? Yau faɗa min wani aiki zan miki. Ungo idan ka biya ta bakin kasuwa ka so min fure. Fure? Ni din? Yanzu sai a gani a bakin kasuwa na je sayan fure? Wayyo Allah, to dan ka je siyan fure a bakin kasuwa to me abin damuwa? Wai kai wani irin mutum ne? Oh, haka ne? Yanzu idan na so miki furen kina tunanin ba wanda zai sani? Kar ki faɗa wa kowa. Ba wata matsala kar ki samu damuwa zan so miki. Rike kuɗin ki kawai ki sha askirin. Je ki kawai zan so miki. Yawa na tafi. Haba je ki kallon miki ke mun. Yan mata ba su da wani aiki da kawai a so musu fure sai kawai balo. Ba wani abu da suke bukata. Kai da ku nake. Ke kaka, dan ba ni wannan ruwan na je na watsa. Ba zan bayar ba tafi. Shikenan rike. Da na yi tunanin tare za mu tafi? Tunda ba za ki je ba shikenan. Yau za ka je kallo? Ha ba dana mu tafi tare mana. Da na ce ki ban ruwa ba hana ni kika yi ba? To faɗa min za mu je tare. Me zai hana? Shikenan je ki shirya. Aha. Ya kai? Yawa, ya ka ganni. Na ga kin yi shigar jan kaya. Me? Shikenan to mu je kallon fim ɗin. Sai dai makabarta? Makabarta saboda me? Kina jina kaka? A shekaru na budurwa ya kamata a gan mu tare. Ba wai tsohuwa kamar ki ba. Wannan ba daidai bane. Ka san wani abu ne? Ai ni ban taɓa ganin bahubali ba. Ke tsohuwa irin ku ba sa kallon bahubali. Maza shiga ɗaki ki kwanta ki bacci je ki. Kai makaryaci kawai. Je ki kunna TV ki kallo. Tafi. Kai Shankar tsaya. Haba tsaya mana. Ya kai yaya? Kana ji Shankar naga kai kwalliya ina zaka je ne? Ai zan je ne. Oho, na fahimta. Ina ma fatan nasara da kyakkyawan kallo ina dan zuwa. Oho. Haba, yawa samu albarka. Albarka tare da kai. O megha re megha, thoda tham jao, ye mera sandesha tak pahunchao. मेघा रे मेघा थोड़ा थम जाओ मेरा संदेशा उन तक पहुंचाओ Ke kin tsaya kunya me ke ji maza zo nan. Zo mana. Zo. Ya kai ne da sauri haka? Ya ke gani? Ka yi matukar kyau sosai. Tunda na yi kyau ina za mu je? Ba faɗa min kunya kike ji? Yawa shikenan ga faranki na zo miki da shi. To ɗaura min mana. Yawa juya. Up. Juya. Kai ta ake ɗaura shi. Yi sauri ka nan wajen kar wani ya ganka. Shikenan na ɗaura sai an jima. Bari na duba na gani ko ya mata kyau? Ke?
Ke yaya haka? Ya kuma zaki je daji ba takalmi? To ya zan yi? Yawa kawo na ɗauka. A'a ka bar shi kawai. A baki bar shi kawai ba ni nan ba matsala zan kai miki har gida. Ya hankali. Ya haka yaya? Ke kenan kullun yankan ciyawa a daji ba ke gajiya ne? Idan har ban yanko ciyawa ba, ya zan yi na kula da 'ya'yana? Da mu da kai kaga babu alaka ta jini. Amma ka ɗauke ni tamkar wata 'yar uwarka. Irin wannan ƙoƙarin da kake min? Haba yaya wannan ai ba wani abu bane kar ki samu damuwa. Kina ji yaya ki daina ɗebo ciyawan nan da yawa haka. Ai sai ta gajiyar da ke. Shikenan na tafi. Kai Shankar, tsaya ka ci abinci mana. Wayyo Allah abinci? A'a abin da za a yi yanzu. Dan ba ni ruwa na sha tukuna. Ya kai Durga kina lafiya? Lafiya kalau kawo. Yawa ba shi ruwa. Gashi kawo. Gaskiya fa har bata tare da can maje mutumin kirki. Ya yake kula da ita idan ba haka ba za ta yi surutu. Kai abokai irin wannan zaman na rashin aiki bai dace da mu ba kun gane? Ko ba ka ba kawo? Gaskiya ka faɗa. Yawa Gobin, ya naga kujera tana rawa. Jiya na yi dare ban koma gida ba. Shi ne mata ta tare da ni a kwance. Sai jin kawai na yi fishe. Shikenan ya isa ka. Shikenan mun ji. Ya kai Cintu sabuwar jarida ce? Faɗa mana me ƙasa take ciki yanzu. Sani Leon ta samu wani sabon saurayi wanda ɗan asalin Kerala ne. Mutanen Kerala sun sani ko dai ba a can yake zaune ba. Kai ba irin wannan labaran ba. Abin da ya shafi ƙauyenmu nake so na ji. Gobe za a fara ɗaukar sababbin 'yan sanda. Ina yi kuma. Yawa a shirya. Ya labai, tun da na tsallake wannan matakin, na gaba ma zan tsallake ya labai. Sai ka yi shirin komawa gida. Me kake faɗa ni ya labai? Ka faɗi a gwajin da aka yi maka. Kana gani a komai ni nake yin na ɗaya. Da gudu da motsa jiki gaba ɗaya, ni na zo na ɗaya labai. Mai yiwuwa kana nesa ne shi yasa baka gani ba. Wa'inda suke wajen gaba ɗayan su sun tabbatar da haka ka je ka tambaye su. Amma ka ce wani na faɗi? Ko yanzu aka sake ni zan zo na ɗaya. Idan kai baka gani ba ai kowa ya gani ya labai. Gaba ɗaya a cikinmu babu wanda ya samu nasarar da na samu amma ka zo ka faɗa min cewa na faɗi? Ya labai wannan ba abin wasa ba ne. Wannan aiki a zuciyata yake. Idan Shankar ya samu aikin ɗan sanda ya labai, to gaba ɗaya kowa ya samu. Bari na je na gani. Na faɗa ma baka samu nasara ba. Ya labai, karka ce haka ya labai. Dan Allah ina roƙonka ya labai. Ina roƙonka ka taimake ni ya labai. Ya labai dan Allah ya labai. Me yake faruwa ne? Ya labai. Ya faɗi amma ya kyamu cewa labai. Ya haka, dan baka samu aikin ɗan sanda ba sai ka je ka nemi wani aikin ba? Ba wani aiki da nake bukata ya labai, wanda ya wuce aikin ɗan sanda. Mutanen ƙauyenmu suna cikin matsala, ba wani wanda yake da 'yancin kansa. Sai hukunci ba tare da adalci ba. Babba ya hukunta ƙarami wannan ba daidai bane ya labai. Dan Allah ina roƙonka, a taimaka a ɗauke ni. Dan Allah ya labai. Dan Allah labai ina roƙonka ya labai dan Allah labai ka taimake ni labai dan Allah labai. Wani abin ya isa ka. Ire-iren kuma san abin da ya sauke bukata aikin nan sanda domin ka dinga takama cewa kai jami'i ne. Kai baka dace ka zama jami'i ba. Ya labai dan Allah labai. Ya labai dan Allah ya labai. Kai, me ya faru ne ɗana? Ya ka zo ka zauna a nan? Lafiya kalau kake? Faɗa mu. Ya kai, ki rabu da shi kawai mama. Ai kaɗan ya fara gani. Ba daidai ni zai ja ba. Kai yi min shiru, haba tafi mana. Mama, lallai ki fara masa. Idan har yana buƙatar wannan aikin, to ya zai kama kabata sannan ya samu wannan aikin. Na gode yaya, na gode sosai. Kai, ware.
kai baka isa ne kamun kafa da kai ba. A aikin jami'in ma waye ya san ka waye kai? Je zo aikin ka. Bana bukatar gudunmuwar ka, je ka bani waje. Kai din me? Aikin banza kai wani jami'i ne? Idan har na samu aiki zai sani. Yaya? Kai kanwata? Shine zaki zo amma baki faɗa min ba? Mama! Ya me yake damun ka ne? Kai, ta ke kadai kika zo ne? Ba sai ki faɗa a je a ɗauko ki ba? Ni ma ban san cewa za ta zo ba. Ba dama so nake ne muku ba zata. Wato ba zata kika mana. Ya kike yata, kina lafiya? Lafiya kalau nake kaka. Kalli kaka ki gani har yanzu tana nan bata sheka ba. Kai bin shiru. Yata, ya makarantar lafiya dai ko? Baba, kina da karatu ko yata? Kaka, haba je ki ka mata ruwa mana kai ina nufin cewa kin tsaya kin dame ta da surutu ki bata ta shiga ciki mana. Yau kanwa ta shiga gida ki huta. Gaba daya shirya abinci. Bari na je ina zuwa ku yi sauri. Yau abinci na musamman zai. Ku shiga ciki. Mu je. Tun da kanwata ta dawo bacin rai ya tafi. Ba kowa ne yake samun aiki yanzu ba. Yaya? Ina ji kanwata. Ina so mai wata magana ne. Shikenan ku je sai mun haɗu. Aha, ina ji kanwata. Idan na faɗa ma ranka ba zai ɓaci ba? A'a, saboda me raina zai ɓaci faɗa min kawai. Ina ciyaman ɗin wannan ƙauyen. Ya faɗa miki wata magana ne? Ki rabu da shi kawai. Ai ba haka bane yaya. Aha. Ina wannan ɗan nasa aje. Me yake so ki faɗa min? Faɗa min me ya miki? Cewa yana so na. Ke me kika ce masa? Ima cewa ne ina son sa. Ke sai na mare ki. Ba soyayya ba. Kin san komai game da shi ne? Har da zaki ce kina son shi. Ni ba kanwarka ba ce yaya. Ba san yi abin da ba daidai ba. Idan har baka son sa ni ma ba zan amince ba. Ke ya ba zan so abin da kike so ba. Ke rayuwa ta ce. Idan ciyaman ya ƙi amincewa fa. Idan bai amince ba shi ciyaman ɗin wannan ƙauye ne ko na Amerika, ki kwantar da hankalinki. Ni zan ji da komai, amma kake ƙara kula shi. Kin fahimta? Gaskiya ke kyakkyawa ce sosai. Kai! Wai magana me kake haka ne? Na yi wa yayi bayanin komai. Ya ce zai magana da babanka. Kada wani ya gani sake ni, je ka. Aba ɗan sumbace ni mana, ko da su ɗaya. Don Allah, don Allah, don Allah. Jima na ɗana Shankar. Haba ko za ka je ka ɗan siyo min safari? Shikenan na ji koma ciki. To in ga kuɗin ka riƙe mana. Kullum sai ki amfani da wannan safarin. Kina tsohuwa mi zaki dai na 500. Me ne? Ba za ki buɗe baki ki min magana ba? Ba dai safari ba, ba ni kuɗin. Ina zuwa. Jeki. Wannan tsohuwar na san maganinta idan ba haka ne maka ba. Kai Shankar, zauna. Ni kake kira? Kai ake kira. Ya naga ka zo za ka wuce. Baka ga labai ya zaune ba ne? Ba za a gaishe shi ba sai dai kawai ka wuce? Na gaishe shi ɗin wani babban mutum ne? Wani wace irin magana yake faɗawa? Kana nufin baka san matsayin da yake da shi ba ne? To shugaba ne na wannan yankin gaba ɗaya. Wai wannan ɗin? Kai, shekara 16 na matsayin ciyaman. Na sani. Kakan kakana a nan wajen da nake zauna a nan ya zauna. Tarihi ya nuna hakan. Gaba ɗaya mutanen ƙauye na masu don shugaba a nan kamar ni. Ai ba za ka san mutanen ƙauyen suna tare da ka ba sai lokacin da ka mutu. Ka daina wannan banzar maganar. Ya kamata ka san a ina kake dawa kuma kake magana. Yawa ɗaura lingen naka da kyau mana. Ya laɓe ciyaman kana da wata magana ne? Wato da wucewa za ka yi baka gaida ni ba. Me kake faɗa haka? Ai ban kula ba ne, ba kai ne wanda kai rubuta ciki da dukiyar mutane ba? Ya aka yi sani. Shin da kai da abokanka wani mai gidanka ne ke tura ku je ku yi sata? Ko shi ne wannan ciyaman ɗin? Ya laɓe ciyaman kana da magana ne? Kai ji mana, ya kai wanda ya san ɓoyin sirmu ne. Ina ganin mai yiwuwa mai gida, kai da ka faɗa masa komai. Kai ko? Yawa ciyaman, ko zan yi tafiya? Kai tafi mana. Ba sake ni mana, me haka, sake ni? Wannan me yake faɗa ne? Ka gani ko labai, na kora shi waje, ka yi mamaki ne da ya san komai? Kwarai kuwa har yau ɗan zo nan. Ka gani ko labai, na kora shi waje, ka yi mamaki ne da ya san komai? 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 Ka yi mamaki ne da ya san kom
Wayyo Allah. Ke ƴata, yi sauri ki gama, ina ɗan zuwa. Shikenan mama. Ku yi sauri. Kai, me za ka yi ne? Tsaya mana, me haka? Me gida? Ka tsaya, ina za ka je ne, me gida? Me gida, ka ban kuɗi na ina za ka je ne? Me haka? Dan Allah kar ka tafi min da kuɗi. Ina roƙonka, dan Allah me gida, ka tsaya. Tafi min banzan ba kiki. Yalla bai ciyaman yana ce yana jira na. Wani irin mutum ne kai? Saboda me za ka ɗaukar min kuɗi? Ka ce ka kai wa ciyaman. Ciyaman ɗin da ya kasa ɗaukar nauyin iyalanka. Ki sani ki yi bakin ki. Ciyaman shine komai nawa. Idan kika faɗa masa wata mummunan magana. Ka bani kuɗi na, nace ka ban kuɗi na. Bani kuɗi na, ka ban kuɗi na nace. Ka tsaya nace ka ban kuɗi na. Yawa duba motar. Ina za ku je? Na da kirari. Ina takardu? Babu yallaɓai. Yallaɓai ba shi da takardu. Ya kai ina takardun? Nagesh, ka samu wani abu? Ba shi da takardu yallaɓai. Daga ina kuke? Yallaɓai ga ɗan wannan. Cin hanci za ka ban? Kai ko? Ba ka mota nan, yi sauri. Ni za ka ba wa cin hanci? Ku tsaya nan. Kai tsaya. Ina ɗan zuwa. Ya kai na gara jo? Barka da ciyaman. Ya kake? Lafiya nake. Dan uwanka ya kama hanya wacce ba daidai ba, amma kai kuma ka sa ido ka kyale shi. Idan kai ka kasa koya masa hankali a gida, to mu za mu koya masa a waje. Karkada mai labai zan ci da komai. Duba yanzu ka gani. Ka dawo cikin daji kana gudanar da aiki, gaba ɗaya babu wanda ke ganin ka ƙauye, sai ka ce mutumin da baya raye. Shikenan. Shikenan je ka zo aiki, kai mu je. Wai me haka ne? Ba ka da wani aiki sai goge wannan hoton? To me zai in banda wannan? Wannan ai shugaba ne, gashi da kyan kallo. Shikenan. Ba mu da ruwa a gidan nan ɗana. Haba dan je ka samo mana ruwa mana. Mama ruwan famfon nan ba su da daɗi mama. Tun kana karami ba shi kake sha ba? Haka ne? Kwarai. Ce shi yasa na canza kala. Ungo. Je ka. Shikenan. Ya aka Shankar? Ruwa ka zo ɗiba ne? A'a, na zo ne don na buga ruwan ya dinga zuba a ƙasa. Wace irin magana kake faɗa? Baki fahimci me nace ba ne? Yawa shin faɗa mun, wannan sarin ya yi miki kyau sosai. Ya kai kun yake ji? Ke ma ruwan zaki ɗiba kenan? Wayyo Allah. Wannan me take ya haka bari na sauri na bannan wajen. Wace irin magana na ji kana faɗa? Ba komai. Ya aka yi ne? Ba komai. Yawwa ranar da ka ɗaura min wannan furen baka faɗa min yayi kyau ko bai ba? Ya yi kyau sosai. Kallo na kake? Tunda ka cika tulun naka ba sai ka tafi ba? Zan tafi. To me ka tsaya kana yi, ka tafi mana? Ban gama cikawa ba, jiki kawai. Wannan yarinyar me take nufi kenan? Baba? Baba? Ya mun shiru. Kina son ka zuba min da kima a wajen mutane. Abin da aka faɗa maka lalle ba ƙarya ba ne. Ni Shankar nake so kuma shi zan aura. Ke? Me za ka yi ne? Kai, don ka rasa wanda za ka yi soyayya da shi sai shi? Ba zan taɓa amincewa da shi ba. Baba, idan baka amince na aure shi ba to ni shine wanda nake so na aura. Idan ba haka ba kuma na san me zan yi. Faharbati. La. Kai haka ya da kanki a sama. Ko wani ne ya ɗora ki? Kai Hamago, na hau ne dan na kashe kaina ka gane? Wayo Allah! Kai Faharbati, sauko kasa. Idan ma haka ba za ki gani. Amma me wani abin za ta gani?
Ba mu san me matsalar ka ba. Shankar kowa san mutumin kirki ne. Ka bar su sai auren su. Kai rufe baki. Sauko ƙasa. Sai ya amince za a ɗaura mana aure ni da Shankar. Farbati, sako ƙasa. Sako mana yata, za a yi magana. Me faru kawu? An ki amincewa da wanda take so ne, shi yasa ta ne sama. Ke Farbati, sako ƙasa. Muddin baba bai amince da wanda nake so ba to lalle ba zan sako ba. Don wannan abin tana yi ne saboda kai. Ka ce ta sauko ƙasa. Ke ko? Ganin zuwa. Ke dan tsaya. Ka ya zan yi? Yawa zo mana. Wato ke zaki kashe kanki dan hana ki wanda ke so. Zo mana. Ke hannunki. Ke Farbati, me haka ne? Tsamiya ce, za ka sha ne? Ana yi miki magana ki sauka ƙasa kina yin mutane magana tsamiya? Sauka. Idan har baka ɗaura min sarkar aure ba to lalle ba zan sauka da kanan wajen ba. Sauka. Ya haƙuri ya labai, ta aikata babban kuskure, hakan ba zai sake faruwa ba. Ba ceton rayuwa ba ne muhimmi, rayuwa ce muhimmi ya labai. Ya aka yi? Waya nan? Ni da nan wa. Ina za ka je kawu? Shi kenan bari na zo. Oh, to bi za ka yi? Farbati. Jimana. Dan Jimana. Me ne? Dan Allah ki yafe ni. Ka san zuciyata ba kowa idan ba kai ba. Ya aka Shankar, ya za ka tafi? Bayan kin san babanki baya so? Shin kana son ka ji halin da zuciyata take ciki ne? Ban san ina ya tafi ba. Ke Lata, je ki sauri ki dubo yayanki. Me ya faru? Babanki tun ɗazu yana gona kuma ga abincinsa. Ban san shi kuma ina ya ba. To tun da ya yi bana sai ki bani abincin da kai masa. Oh, ki bar shi. Idan yayanki ya sani ran shi zai ɓaci. Haba mamma yake faɗa haka ni fa yanzu ba karamar yarinya ba ce. Yanzu fa na girma ki bani na tafi dan Allah mamu dan Allah. Shikenan.
Kina ji na ta? Idan kin ga yayanki sai ku tafi tare. Shikenan. Ki kula sosai. Kar ki tsaya ko ina. Ya kai, ka sa mana tun da kai muke jira. Sa mana. Na je. Me ka zo yi nan? Zan je na kai babana abinci ne. Ka rabu da ni. Ai ni ma yunwan nake ji. Dan ba na abincin mana. Barasa kake sha tir mashayi kawai. Ke ji mana. Ya kai kin manta ne ni da ke za mu yi aure? Ya talata! Ya talata! Kai! A taimake ni ba kowa ne! Wayo Allah me ya same ta ne? Me ya same ki? Suwati! Me ya faru mai gida? Me ya faru da ita? Me ya faru ne yata? Me ya faru? Me ya faru mai gida? Kalli ka gani ɗana ba mu san me ya faru da ita ba. Wayyo Allah yata, yata, kalli ga yayanki ya zo. Wayo Allah me yake faruwa ne? Mama kuka mi kike yi yanzu ba lokacin kuka bane lokacin daura auren kanwata ne. Ana Shankar. Kana ji Mali? Kafin a sa ta gidanta ka daura mata sarka aure. Kai Arjun, yi sauri dauko masa kayan angwanci da na amarya, kai sauri mana. Haba je ka mana. Kallon mi kuke mun ku sauri ku je mana, ku je ku dauko. Kai yau ranar ɗaurin auren ƙanwata ina farin ciki, auren ƙanwata yayanta yana farin ciki. Wannan gaba ɗaya ya haukace. Yau za a ɗaura auren ƙanwata, ƙanwata ta kai na. Yadda take farin ciki kai ma kai farin ciki mana. Aha, yau kun zo, miƙo min nan.
Mama, ungo a shirya kanwata. Rike, ku yi sauri mama, ango yana jira Yawa, ku yi sauri. Aha, yawa. Karɓi nan, je ka can wajen sai ka sanya. Kai da ake jira, yi sauri ka shirya, aha. Kai ma ka ɗan yi kyau, je ka. Yau zo mijin kanwata. A ɗaura aure ko? Kanwata tana matuƙar son ka. Kalle yadda take kallon ka. Ungo, je ɗaura mata sarƙa aure. Ɗaura mata bana. Karɓi mijin kanwata. Haba je kai ya ka tsaya. Ɗaura mata. Mama, dan matsa. Ɗaura mata. Ɗaura mata mijin kanwata. Yawwa. Haba mama ko kame kike. Yau zo nan. Ina taya ka murna. Wannan abin ya yi kyau. To saurayin da kike so gashi na ya ɗaura miki sarka aure. Ya kuma kika yi shiru? Ba ke kika ce shine wanda kike so ba ɗaura miki aure da shi, ya kika yi shiru, yi magana. Oh, na fahimci abin da kike nufi. Ya ɗaura miki sarka kuma ba kwa tare? Saboda wannan kika yi shiru? Ba dai saboda wannan ba ne? To ba ni nan da minti biyu yanzu nan zai tarar da ke. Sai da na faɗa miki cewa ba mutumin kirki ba ne, amma kika ƙi jin abin da na faɗa miki yar uwa. To ga irin abin da ya aikata miki. Gashi nan kusa da ke. Ya kai, ka kashe ɗan gidan ciyaman ka zo ka zauna hankalin ka kwance? Ko kama shi mana? Saboda me za a kama shi, mu aka aikata ya kuskure. Bayan ɗan sana ya aikata ya mu ba daidai ba. Ka tambayi mutane gaba ɗaya za a faɗa ma gaskiya. Yi mun shiru, kan na ƙara jin bakin ki. Mama, mu je labai. Samai sarka. Mu je. Shiga ciki. Kai Shankar, tun da na taso a rayuwa ta gaba ɗaya, ban taɓa ganin mutumin da ya raba da abin da nake so kamar ka ba. Ta dalilin ka, ɗana ya rasa rayuwarsa. Na rage wa. Labai tsaya mana, tsaya labai. Ba aikin ka bane, wannan aiki na ne. Ka ban mun komai a hannuna. Zan ga da shi ma zai kasance a rayi. Kwantar da hankalinka. Yalla bai sai rasa rayuwarsa. Ya mutu mana.
Ni ba jini nake so na ga yana zuba ba. Numfashinsa nake so na ga ya ɗauke gaba ɗaya. Shikenan ina ofishin yanzu haka. Me yake faruwa ne? Yalla bai. Me yake faruwa ne? Shi ne wanda ya kashe ɗan gidan ciyaman. Oh, kai ne. Ran nan da na faɗa maka gwada da aikin ɗan sanda wato baka ji ba. Tunda baka samu aikin ɗan sanda ba shine zaka je ka fara yin kisan kai ko? Dama daga ni kai ba mutumin kirki bane. Me kake tunani yalla bai? Me kake tunani? Duk abin da ya faru ba wanda ya janyo shi in banda kai. Waye ni? Yalla bai. Da ka amince da kasancewa ta jami'in ɗan sanda da ban aikata laifi ba yalla bai. Wannan ne yasa aka kawo ni nan a matsayin mai laifi yalla bai. Kanwata karamar yarinya ce. Amma aka aikata mata abin da ba daidai ba aka kashe ta. Da hannuna nake ba ta abinci. Na dora ta aka fada na je da kai ta makaranta. Yalla bai. Idan akwai abin da na fi so a duniya to ita ce wannan kawanta wa yalla bai. Amma aka je aikata mata fyaɗe ya kashe ta yalla bai. To amma shi ne za ka kashe shi? Ba za ka bari doka ta yi aiki a kansa ba? Dokan makarkashin ciyaman take yalla bai. A ƙauyen duk wanda ya ba daidai ba ciyaman ne yake sa 'yan sanda su hukunta shi. Bayan su biyun kansu a haɗe yake waye zai hukunta shi yalla bai waye zai hukunta shi? Faɗa min. Idan har wannan abin da na yi kuskure na aikata, to ba na buƙatar a kai ni kotu ya labai, ba na buƙata. A yanzu nan nake buƙatar ka sa bindiga ka harbe ni ya labai, harbe ni ya labai. Ku sake shi. Ya labai an riga rubuta korafin. Wannan umarni na ne, ku sake shi. Ya labai. Baka ji me nace ba ka sake shi. Za mu haɗu a karo na biyu. Ke, ki daina mutane kuka, da baƙin ciki na ji kuma da kukaki. Da kisa za ka sa kawai kisa yana shiga ofisin 'yan sanda sunansa matacce. Nan da an jima zan ji labarin hakan. Ka gashe mun ɗana. Kalli an kira na waya. Ina ji inspector. Faɗa min shin ka kashe mun shankar ɗin. Ba kai kaɗai nake jira faɗa min kyakkyawan labari mana. Yi sauri faɗa min yi sauri. Kai mi zan faɗa ma? Shankar kwamishina ya bada damar a sake shi. Na yi ƙoƙarin na rike shi amma ya ce a sake shi labai. Kai me kake faɗa ne haka? Gashi ne ya dawo ƙauyen. Sai an jima. Kai. Ya haka mai gida. Yanzu ya san da rayuwa ta kenan. Na ce wannan kukan naki ya ishe naka. Kai ganga. Na me labai. Kai. Shankar yanzu haka an sake shi daga ofisin 'yan sanda. Ina son kafin ya tako iyakar wannan ƙauyen. Gaba ɗaya a gama da rayuwarsa. Ban san ƙaunar ganinsa a wannan ƙauyen. Duk yanda za a yi ina buƙatar yau a yi, bana buƙatar ganin Shankar a raye.
Saboda aka kashe ni ka tura wa'annan mutanen, to ba su isa su gama da ni ba. Karnuka ba su isa su yi farautar zaki ba. Wannan ne za su kashe ni, to mai kashe ni sai ya shirya. Kai! Ni da kai a gwada a gani a ga wanda zai iya. Kuma ina son kasancewa ni ne wanda zai samu nasara a kanka. Ni na faɗa maka. Ni ina zaure a cikin ƙauyen nan ba wani tashi hankali. Aikin yi ma bani da shi. Ya zan yi. Na daɗe ina tunanin me ya kamata ni. Aha, saboda kai yanzu na samu aiki. Baka san wani irin aiki ba ne? Baka sani ba? Ina matuƙar son ka. Ina matuƙar son ka ciyaman. Ina son ka ciyaman. Ina son ka. Kai, ba soyayya so ba. Soyayya ta son ganin bayanka kamar yadda kai ma kake son ganin bayana. Soyayyar razanarwa da firgitarwa gaba ɗaya sai ka haɗu da su baka da wata hanyar kubuta, baka da wata hanyar tsira. Kai! Wataƙil idan kana magana kana yin ta da hankali, ni ba da hankali. Ya ƙaramar ƙwaƙwalwa da nake da ita nake amfani. Ka jira haɗuwa mu. Kai, tsaya! Mama, ba yaya biyu ne da ke ba, ɗaya ne. Da haka ki zaɓi wanda kike so. Wace irin magana kake faɗa haka ɗana? Bayan gaba ɗayan ku da ‘ya'yana ne? Ba zai yiwu ba, mu zauna waje ɗaya, sai dai kawai ki zaɓi ɗaya. Saboda shi gaba ɗaya na kasa samun ƙarin matsayi, gaba ɗaya ba shi da wani abin bada tashi hankali. Don haka ba zan kyale shi ba, ko ya zauna a gidan ni kuma na fita. Zirakata, fahimtar da shi bana. Me ba zai zauna a gidan nan ba ko jimi na ce? Shankar, wannan hukuncin da ka ɗauka ba daidai ba ne. Oh, gaba ɗaya ku goya masa baya. Shi kenan, shi sai zauna a gidan. Ni kuma na bar gidan har abada. Sai abada, ɗana, Shankar. Kai duba can.
Me ka aikata ka ne? Mahaukaci ne kai? Ka san irin daraja da suke da shi? Bari na kira kwamishina da tambaye shi, kar ka samu damuwa. Kai! Yalla bai, an samu kayan gaba ɗaya, faɗa min ya za yi. Ka zo da su ofis gaba ɗaya. To yalla bai. Ina jin ka. Ka yi kokari bisa wannan abin da ka yi. Haddara ta wani kyalle wato kai jarumi. Jarumi ya ina. Ɗauki hannunka. Ka sake shi na ce. Kai mi ka sani game da ni ne, eh? To idan kana so ka sani yau zan nuna ma. Idan ka yi wasa sai na raba ka da kakinka. Ka ci gaba da aikata abin da ba daidai ba. Da kuskure nake sakawa kuskure. Ba ruwana da karami, ba ruwana da babba. Don haka ina son ka san da wannan. In gora ta shi ka ji, rata ya shi ka ji irin karfin da mutum yake ji. Barka da yallaɓai. Yallaɓai. Sannu Shankar. Na yi ba da aikin kai kokari. Ai yallaɓai ne ya taimaka min game da aikin. Waye wani din? Yallaɓai shi din. Kai me kake faɗa ne? Dakata. Ba magana muke ba? Ya hakuri yallaɓai. Shankar. Yallaɓai. Yau na yanke shawarar zama baka wani matsayi na musamman. Ina so ka zama jami'i na musamman a wannan ƙauyen. Tare da goyon bayana. Na gode yallaɓai. Ya haka za ta yi yallaɓai? Ai ta riga ta yiwu. Yanzu ka bi Shankar ku je ku yi aiki. Na san cewa ba faɗuwa ya ɗaukar aiki ba. A matsayin inspector yake aiki a yanzu haka. Ka karɓi umarni daga gare shi. Yallaɓai ina da wani roƙo. Bayan wannan damar da ka bani, ina buƙatar mota yallaɓai don na samu zuwa ko ina don aiwatar da wannan aikin. Jima ne inspector, je ka ba Shankar wannan jib ɗin. Nasara da ɗaukaka yallaɓai! Alaba da sa'a. Zo mu je. Wannan wace irin masifa ce haka? Kai da nake kallo a matsayin wani babban makami. Me ya hana ta adajin ba a gama da shi ba yallaɓai? To gashi ya samu goyon bayan kwamishina. Gaba ɗaya yanzu gashi hanyar abinci na ta tsaya. Ba wani abu da zan iya yi sai ya bani umarni. Na tafi. Kai! Ba za mu bar nan wajen ba mu sai an ba mu. Ku bar nan wajen. Abinci ya kare. Abinci ya kare bayan ba a raba ba? Abincin nan ba wanda aka baya za a ce kuma ya kare. To nuna ma abinci yana ina. Ku bar nan wajen idan ba haka ba. Ku tafi na ce. Dan tsaye da mota. Bar na ga me yake faruwa. Ku tafi mana ku tafi. Me faru Tirupati? Kalli Shankar wai abinci ne ya kare. Bayan kuma gaba ɗaya ba wanda aka ba. Ina abincin yake? Ba wani abinci a nan wajen. Faɗa min. Ciyaman ne ya kulle abincin gaba daya. Shi ya bani umarni, to ya zan yi. Kai Malli, ja mota mu je. Kalli ku gani, ku kalla ku gani. Abincin da aka tanada don bawa mutane an zo an kulle shi a wani waje. Kai. Ya haka ne, saboda me gaba ɗayan ku za ku shiga mu ajiye abinci. Me kuke nema ne a nan wajen Wato kai ne ka nuna musu nan. Faɗa min saboda me za ka buɗe mu waje? Ba wai iya buɗewa ba, duk abin da yake ciki za a fita da shi ne waje a raba mutane. Ka sa ido kai kallo. Kai tsaya, me kake yi haka ne? Kai! Dakata mana, kai! Kowane mutum yana da katinsa, da adadin abin da za a bashi amma ka ɓoye. Magani allura waɗanda ya kamata a ce suna asibiti duk ka ɓoye su a nan. Allo, littafi, fensil, biro, kujera gaba ɗaya duk ka ɓoye. Me yawan nan ne? Shagon alli ka bude ne? Ko anan kake yin sa ne? Kaki! Wane da mutum ne kai? Kai! Abincin 'yan makarantar shi ma ka tattara ka ɓoye? Gaskiya kai azzalimi ne. Ka tattara abincin mutanen ƙauyen gaba ɗaya? Duk kai kaɗai? Shekara 16 Yi mun shiru! Shekaru 16 kana zalunci. Washin kai a matsayin kanawa ne? A matsayina na ɗaya daga cikin wakili. Wakilin masu karɓa abincin. Idan na barka da mutane, kana tunanin za ka tsire ne? A ba mu shi kawai muka shi banza. Sai na mara shi da takalmi. Kai me kuke jira ne ku da ki banza? Ku tsaya. Yanzu ka gani da idanunka? Ba dan na yi musu magana ba da tuni fuska ka ta canza kamanni. Don haka idan ka tsaya nan kimar ka za ta zube. Ka bar nan wajen na ce. Daga yau ba wani wanda zai ƙara ɓoye muku abinci. Idan wani ya ja da kuku da ke shi, ku haɗa hannu ku tunkari kowace irin matsala. Ba wanda zai iya ja da ku.
Ba mu da wani shugaba a ƙauyen nan wanda ya wuce Shankar. Dan uwa Shankar. Sai dan uwa Shankar. Sai dan uwa Shankar. Sai taka dinna dangara kata kata. Tarinna taka dinna dangara kata kata. Tarinna taka dinna dangara kata kata. Shambho Shankara. Shambho Shankara. Shambho Shankara Dankara Kata Kata. Shambho Shankara Dankara Kata Kata. सिर पे कांटों का ताज Dankara Kata Kata. कलयुग का धर्मराज Dankara Kata Kata. जिसको सिर माथे पे बिठाए ये सारा समाज. तरिन्ना तक दिन Dankara Kata Kata. तरिन्ना तक दिन Dankara Kata Kata. Shambho Shambho Shankara. Shambho Shambho Shankara. Shambho Shambho Shankara, Shambho Shambho Shankara. Ke yata me ya faru ya baki je makaranta ba? Na ci cewa makaranta ne kawo. Abun mamaki a makaranta kika ji rauni? Ai na ta fada a makaranta ta ji rauni Shankar. Shine ta ce idan har ba a gyara makaranta ba ita ma ba za ta koma ba. Shambho Shankara Dankara Kata Kata. Shambho Shankara Dankara Kata Kata. सिर पे कांटों का ताज Dankara Kata Kata. कलयुग का धर्मराज Dankara Kata Kata. जिसको सिर माथे पे बिठाए ये सारा समाज. Muna roƙon ku mata da maza gaba ɗaya kowa ya fito domin ya zo ya ji abin da muka zo da shi. Muna buƙatar gudunmuwar ku gaba ɗaya mutanen wannan ƙauye saboda yaran da ke cikin wannan ƙauyen. Akwai makaranta guda ɗaya a ƙauyen nan kuma ta lalace. Yara suna jin ciwo a makarantar. Ya banga kowa ya zo nan wajen ba, bayan kuma da ku nake magana. Ya zama dole mu bada gudunmuwarmu ta hanyar da 'ya'yanmu za su samu ilimi mai inganci. Duk wanda aka ce ɗansa ya samu ilimi, to gaba ɗaya mun san cewa za mu samu farin ciki. Me kuke jira? Don haka mu yi abin da ya dace kawai. Muka gyara gonaki da shaguna amma mu kasa gyara makaranta? Wa muke jiran ya zo ya gyara mana idan ba mu ba? Wannan rayuwar da ko gani a ciki? Dan ban yi karatu mai zurfi ba ne. Mu ceci 'ya'yanmu, mu ceci rayuwar ilimi. Ilimin 'ya'yanmu yana hannuwanmu. Don haka mu bashi gudunmuwa. Ko da rufi ɗaya mutum yake da shi. Gaskiya ka yi matuƙar ƙoƙari, a? Ka yi Shankar, har da ɗaukan wata amsa kowa. Kana tunanin za su saurare ka ne, a? Wato waɗannan mutanen kake nema su ba da gudunmuwa, har da ɗauko tukunyar ruwa domin sanya kuɗin, a? Sanin kanka ne babu wani abu da zai gudana a wannan ƙauyen ba tare da sa hannuna ba, a? Ba zai yiwu ba, aha. Ka daina wannan haukan Shankar, ka zo mu haɗe ni da kai, a? Aha, kalle ka gani, ga rufi 70 na ba da gudunmuwa. Aha, ci gaba ba matsala, mu je kawai. Mu je labai. Shankar, wannan kudin fanshona ne. Ba rayuwa ta ce a bar so ba, rayuwar jika ta ce a bar so. Je ki sa yata. नफरत की दुनिया में प्यार की धारा है, पापों की खातिर जो जलता अंगारा है, जो भी प्रण कर ले उससे पीछे जो कभी हटता ना, सूरज के जैसा बादल के पीछे जो छुपता ना, वादा करके वादे से जो कभी मुकरता ना. शंभो शंकर डंकर कटा कटा, शंभो शंकर डंकर कटा कटा. सिर पे कांटों का ताज डंकर कटा कटा, कलयुग का धर्मराज डंकर कटा कटा. जिसको सिर माथे पे बिठाए ये सारा समाज. तरिन तक दिन डंकर कटा कटा, तरिन तक दिन डंकर कटा कटा. Kai Samba,
Wayannan kujerun kuma na waye? Yalla bai na waye ko na manyan baki ne. Ni dai na san a wannan ƙauyen ba wani babba sama da ni. Amma na riga kowa zuwa na zauna. Barkare. Kai baka san darajar shugabanci ba ne? Ma ka ganin shugaba ne a zaune? Gaba ɗaya ne shugaban wannan ƙauyen, bar na ɗaga tuta. Kai tsaya, tuna ɗan uwan Shankar ne wanda ya gyara makarantar nan, to wannan tutar ɗan uwan Shankar shi ne wanda zai ɗaga ta. Kai, wace irin magana kake faɗa yaro? Babu wanda ya kamata ya ɗaga wannan tutar idan ba ni ba. Ɗan uwan Shankar ne zai ɗaga tutar, ɗan uwan Shankar ne zai ɗaga tutar. Ya kuri ya labai, sai da ɗan uwan Shankar zai ɗaga tutar ai ba wata matsala ya labai. Shi kenan ya ɗaga tutar, shi kenan jika. Kuna ji ina matuƙar son karatu sosai, musamman karatun yara na fi son sa fiye da komai. Wannan ne yasa shekaru 58 kenan kakana ya gina wannan makarantar. Shankar ne ya gina mana ita. Wannan wani yaro ne? Dan gidan giri ne labai. Kai, jimana, ni ne shugaba a wannan yankin. Kuma gaba ɗaya ba wani shugaba idan ba ni ba. Girma ake bukata ko aiki ake bukata? Kai. Ina fahimtar da yaron ne. Me kace? Ba abin da nace labai. Shi kenan, don haka ina mai saka muku albarka. Shi kenan, sai India. Yanzu yalla mai Shankar zai yi bayani. Sai dan uwan Shankar, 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 sai dan uwan Shankar. Yara, tsawon lokaci muna tunanin yadda za mu taimaka wa wannan makaranta sai a wannan lokacin. Wannan makaranta ita kadai ce a wannan ƙauyen, wanda da yawa a nan kowa ya karatu. Musamman yalla bai ciyaman. Duk wani matsayi da mutum ya kai karatu ne ya kai shi. Wannan yasa 'ya'yanmu kuma muke son ku yi karatu. Ni da kuke gani na anan ni kaɗai ne, amma ku kuma kuna da matuƙar yawa. Wani likita, wani soja, wani jami'i, wani injiniya, wani kuma masanin kwamfuta. Ina fatan za ku samu cikan burinku. Sai India! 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 Wayo, ta tafi ta bani. Wayo Allah me ya same ta ne. Ta mutu. Duk ba saboda kai bane? Duk saboda kai ne. Mutumin banza. Saboda kai ta mutu. Duk ta dalilin ka ne. Mutumin banza kawai. Ku sake ni. Ku sake ni nace. Da saboda ni ne. Ka kasa tsayawa ka kula da iyalanka. Kana kunsa mata bakin ciki. To yanzu ta mutu sai na ga abin da za ka yi. Ka je kana bacci a ka manta da iyalanka sai ka ce wani kare abincin da za su ci ma ka kasa ba su. Shikenan to ta mutu. Burinka ya cika ka kashe ta. Ka kasa ceton rayuwar matarka. Ta dalilin ka duk saboda kai ta mutu. Shankar. Yalla bai. Sawaye ko ne, me kuke yi a nan? Jabana, tambayar ku nake suwaye ku? Ku yi man bayani mana.
Me kuke bukata ne? Aminci, aminci, aminci. Aminci. Ba a rayuwa sai da aminci, sannan ba a farin ciki sai da aminci. Amma kun zubar da amincewar da muka yi muku. A matsayinka na shugaba amincewar da muka yi maka ka zubar da ita gaba ɗaya. A ƙauyenmu, babu ruwan sha, babu magani, babu wadatacciyar kulawa. Mutane da dama sun rasa rayukansu saboda dalilin rashin kulawar ku ya labai. Wa'annan yaran marayu ne, sun rasa iyayensu ta wannan hanyar. Shin mu ba mutane ba ne? Mutane nawa ne a ƙauyen wanda gaba ɗayansu ba su da ruwan sha ya labai, kuma kuna da masaniya amma kun yi shiru kun yi biris da wannan magana ya labai, saboda mu san yadda ake rayuwa da ruwa ba ya labai. Ka je ka ga ƙasar ƙauyen mu yadda ta bushe gaba ɗayanta. Shekaru 5 kenan da babana ya biya kuɗi ya labai, amma har yanzu aikin rufi ɗaya ba a yi musu ba. Don haka bai kamata mu yi shiru ba, dole mu ɗauki mataki ta kowace hanya. Da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya kullum a cikin tsoro. Manoma ba su da wata hanyar da za su samu amfanin gona. Ƙauyenmu ya zama kamar makabarta. Shin ko za a ce mun gwamnati bata san da zaman mutanen ƙauyenmu ba kenan? Ya ake son mu yi rayuwa? Sai yaushe za a san da mu? Ba ma neman tashi hankali da kowa. Mu manoma ne, kowa ya san da haka. Ba mu da wata sana'a wacce ta wuce noma kuma gashi ba ruwa. To so ake gaba ɗaya mu ɗaiɗaice mu shiga cikin mawuyacin hali? Duk wani manomi ba shi da wani buri wanda ya wuce ga ƙasa ta yi dan shi ya labai. Amma tsawon lokaci gonakinmu suna nan a bushe. So ake yunwa ta kashe mu? Idan har ba ku yi wani abu game da wannan bayan labai, to ka sani Ubangiji sai ya tambaye ka game da wannan matsayin naka, kuma za ka gani ya labai, tabbas za ka gan shi a rubuce. Ba kuɗi muke son gwamnati ta raba mana bayan labai, ruwa muke so don mu rayu ya labai. Idan da ruwa kowane manomi zai rayu ya labai, amma idan ba ruwa faɗa mun ya za'i manomi ya rayu ya labai. Muna buƙatar ruwa ya labai. Muna buƙatar ruwa ya labai. Me za ku yi mana wannan yafi wannan? Muna neman gudunmawar ku ya labai. Don Allah ina roƙonka. A taimaka mana. Na fahimci duk bayananka. Zan yi magana a hukumance don ganin wannan abin ya tabbata kar ku samu damuwa. Amma idan kuka ce za ku yi rigima, ba wani abu da za mu iya yi. Don Allah. Mun gode ya labai. Ina fatan ku fahimce ni. Shankar, abin da ya sana baka wannan aikin saboda na gwada irin hazaƙarka na gani ne, amma sai dai an duba kundinka ba a same shi ba. Kai, kalle me kake mun ne? Ne ba wani abu da ne Shakar. Yalla bai ba abu da nayi. Na sani, ku je kawai. Kai Mali, me yake faruwa a can? Je maza ka duba mana. Oh, ina zuwa. Kai, maza. Kai, maza. Babban mutum za ka faɗa wa haka? Karamin yaro za ka faɗa wa haka? Kai ji mana ɗanwa, ni an turo ni, kai ma an turo ka, kaga mu biyun arena mana hankali, ko za mu sasanta ne? Ah, shikenan, ni a shirye nake. Da gaske? Kai. Kai. Tabi. Kai tabi, tabi. Ya kai me wacce yaro yake faɗa ma ne? Ka je da kanka mana. Ni ban fahimce shi ba. Wataƙil kai za ka yi fahimtarsa. Haba je ka mana. Na ji shikenan, shiga mota ka zauna, ina zuwa. Aha. Haba masoyiya. Ya kai ka san ni ce. Haba fito fili mana. Faɗa min ya kai ne. Yau na zo ne don na aiwatar da aikin soyayya ta ne. Kai. Abun haka yake? To yanzu faɗa min, wane irin aiki ne wannan? Ai ni ban ga wani aiki ba. Kawai yara na gani a tsakiyar titi. Na fahimci cewa gaba ɗaya baka son ganin faharbati a ko'ina. Shi yasa yau na tsare wannan hanyar. Na fahimta. Don ki gani kika tsare hanya. To ai Shankar da faharbati abu ɗaya ne. Kin manta da cewa ke ce rayuwar Shankar? Zo nan. Zo nan.
Ina son ka. Ke? Jimana, wai Shankar zai zo kuwa? Ai tun da ya ma alkawari zai zo ya labai. Kalli gashi nan. Kai Shankar sanu da zuwa. Zo, zauna dan uwa. Zauna. Ai na jima ina tafa zuwan jiranka. Kana ji saboda na gayyace ka. Kalle ka gani ga abinci nan daban-daban an shirya ma. Kuma ga wannan saboda kai na sa aka kama ita ta musamman. Me ya faru ne ciyaman? Me dalilin ka na cewa kana son gani na? Kana ji dan uwa? Ina so mi wata magana ta musamman ne. Ina jin ka. Shekara 16. Na san wannan tarihin, faɗa min dalilin kirana. Ai saboda yaro ne shi sajinin sai ke da zafi. Shi yasa nake so ya zama babba kamar ni. Ka san cewa Shankar ne ɗan shugaba ne. Na fahimci mutanen ƙauyen nan sun canza. Ta dalilin ka komai nawa ya lalace. Wannan yasa nake son komai ya wuce. Kaga Shankar akwai tsare-tsare wanda zan sanya ka a ciki da za su taimaka wa rayuwarka. Mu manta da duk wani abu da ke tsakaninmu. Haba Shankar, idan har ba mu kasance tare da kai ba, ya kake tunanin rayuwata za ta kasance kenan? Dan Allah, ina so ka fahimce ni. Kaga duk da cewa kai ka kashe mun ɗana, kuma gashi mutanen ƙauyen nan sun daina ganin kimata. Yanzu idan aka ce mun haɗe ni da kai, ai komai da zai wuce. Ko ba haka ba, Tunda nake gudanar da lamurana, ban taɓa samun wanda ya dakatar da ni ba. Kana ji? Ka faɗa min duk abin da kake bukata. To ni kuma zan baka. Ina bukatar dawowa kimata a wannan ƙauye. Ko nawa ne ka faɗa min ni kuma zan baka. Gonaki, kuɗi, gidaje. Kai faɗa min duk abin da kake bukata. Ko menene shi zan baka. Yau faɗa min me kake bukata. Isauri faɗa min wana. Kana ji Shankar? Ka zama ɗan uwana. Ka ga mu biyu. Kai sarki a wannan ƙauyen ne kuma ciyama. Faɗa min me kake bukata. Haba faɗa min me kake bukata. Ko da dukiyarka gaba ɗaya za ka bayar, ba za ka samu abin da kake so ba. Kai! Ka san da wa kake magana? Baka san waye ni ba ko? To zan sanar da kai. Ni mutum ne mai sanya ga mutane na rayuwa, ba wai irin kada kake neman rayuwarsu ba. Idan har wani abu zai samu mutanen wannan ƙauyen, to gara ni ya same ni. Ba wani abu da za ka samu. Kai Shankar, ka aikata babban kuskure rashin amincewa da bukatar da na zo maka da ita. Amma tun da ka zo ta wannan hanyar, to ni kuma za ga irin sakamakon ƙarshe na. Yawa ɗanwa, bizari. Hannunka kawu, sai ka ce wani ƙaramin yaro tafi? Tun da sai yanzu na samu sukuni. Gaskiya. Ya kai ka kammala kawu? Kai me, yi sauri. Kai kawu, sauko. Ya kai ne. Suwaye ku ne? Mota mace ta tsaya. Da alama mota ta samu matsala. Daga wani ƙauyen kuke? Turubati. Turubati? Ina za ku je? Mujami'a. Akwai mujami'a na kusa? Mujami'ar Bankatish. Can za mu je. Oh, can za ku je? Oh, mujami'a za ku je? Eh. To shikenan ba wata matsala. Me yasa motar? Ba mu san me bar da ita ba.
kawai ganin muka ta tsaya. Ina ganin sai an tura. Sai an tura motar? Shikenan mu je. Mu tura musu. Kai mu je. Yawa mu je. Yawa mu tura musu. Mu je. Yayi sai an jima. Kai mota tana da matsala ne? Lafiya kalau take. Dan tsaya mu ga. Kai ku yi sauri ku fita mana a motar. Ku yi sauri mana, ku yi sauri. Ku bar nan wajen. Ya aka yi wannan da wannan? Ban sani ba yana bai. Kai. Aha. Ni ka sa hannu kamara? Wai ya saka mun bam. Wane irin bam kuma? Kai. Na faɗa maka bukatu nawa, ka ƙi amincewa kuma me ka an sa maka bam mota? Akwai wata matsala ne? Wayyo Allah. Kai, saboda me za ka sa hannu kamare ni? Ka san ko ni wane ne? Kai. Idan har ka ce ta wannan hanyar za ka biyo, to na rantse sai na saba mu ya farfasa ma ciki. Ka fahimta? Kai, kar ka yi tunanin cewa za ka kashe ni a cikin sauƙi. Ubangiji ne kaɗai mai ɗaukar rayuwar Shankar, amma ba kowa ba. Me yasa ya dawo nan? Kuma me yasa ya mare ni? Kuma gashi ya tafi. Gaba ɗaya na kasa fahimtar komai. Yawa ga ɗan washakar na ya zo, ɗan washakar. Ya kai kawu? An samu wani bayani ne? A ba kalli ka gani gashi na an fara muna aikin ruwa. Da gaske? Mu je mu gani. Kalli ka gani. Barka da labai, barka da. Yayi Shankar. A karo na farko gwamnati ta amince a yi muku aikin ruwa. Mun gode labai. Yawa yi mana addu'a. Yawa ya labai zo mana. Fatan nasara. Ya labai za a samu ruwan? Bata da hankali ga Shankar. Waye wanda zai kashe kawo gaba ɗaya na kasa fahimtar komai gashi yanzu ya rasa ransa. To waye wannan?
abokin gaban namu. Ni na san cewa idan har ba ciyaman ba ne, to waye wanda zai kashe kawo? Ba shi ba ne, ba shi ba ne. Idan ba shi ba ne to waye? Ihu me kake? Na ce ma ba shi ba ne, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Shi ƙananan laifuka yake yi, yadda zai samu kuɗi, ba shi ba ne. Shin faɗa min, wa ka taɓa jin ya kashe? Bai taɓa kashe kowa ba, ya za a iya kashe mana kawo? Ba shi ba ne. Tabbas akwai wani daban. Ko ma waye ko a ina yake za mu sani. Ko ma waye ya kashe shi ne don kar asirinsa ya tonu. Zan gano waye wannan, ko ma ina ya shiga. Na rantse ba zan kyale shi ba. Kira me kake mun ne dan uwa? Kai me kake shanin yini haka dan uwa? Kowane ice ɗaya, ka san kimarsa? 50,000 ne. Muna kasuwanci ma wannan dajin. 200,000, 500,000 ina baka. Ba dan komai ba, dan kawai ka gama mun da shakkar. Amma gaba ɗaya ka kasa yin komai. Ban ga amfani haɗa kasuwanci da kai ba. To, idan har asiri na ya toni me kake tunani? Na nuna maka hanya, amma ka kasa ɗauka kowane mataki. Don haka daga yau, na daina kasuwanci da kai. Haba dan uwa saurare ni mana. Yi min shiru. Ni na san abin da ya kamata na yi. Zan dau mataki da kaina. Sai na ga bayansa ta kowace hanya. Idan har ina son wannan kasuwancin, ko zai kai miliyan 10, sai na kashe don kawar da shi daga doron ƙasa. A waje na kuɗi sun fi min yan uwantaka. Yau din nan zan gama da rayuwarsa. Yayi kiran wa. Ai dama ni irin wannan nake son ji. Kana son wannan amma ka kasa ɗaukar mataki? Fada min. Ai ba haka bane dan uwa. Kasancewa ta da kai ba ta da wani amfani. Bijay, na mai gida. Shi kenan zai magana an jima. Barka da labai. Shankari yayi kyau. Na yaba da irin kokarinka. Kai kokari sosai. Na tabbata cewa idan har za a sami ire-iren ku masu kokari a hukumar 'yan sanda, to hukumar mu za ta ƙara daraja. Wannan ya zama min dole labai. Yayi kyau. Don haka ina yaba maka bisa wannan kokarin. Yallaɓe ka bani dama na aikata kisa. Wace irin magana kake faɗa haka? Yallaɓe, kuskure ne barin mai laifi a duniya. Wannan ya sa yallaɓe kullum ake aikata barna. Idan muka kyale shi komai zai lalace yallaɓe. Mu kama shi yallaɓe. Wannan zai sa mu kawo ƙarshen komai yallaɓe. Don mu kawo ƙarshen aikata barna yallaɓe. Ka bani dama yallaɓe. Ba wata matsala, na baka dama. Yallaɓe! Hello? Kai muke jira idan har baka zo ba. To ka sani cewa za mu gama da halinka. Kai! Idan har nan da minti 5 baka zo wannan ƙauyen ba. To ba wanda zai cece su. Idan kai kuskure yi musu wani abu to za ka sani. To ka zo mana. Kai ne kake kokarin jariyar labai ciyaman? Kalle ka waye kai ne? Kai har ka isa muna wannan yanki a ji tsoron ka? Wannan ya sa na tara iyayenka da 'yan uwanka don na gama da su. Kai ku gama da shi. Ku rabu da shi.
Ku daina dukansa! Ku daina dukansa! Ku rabu da shi! Ku rabu da shi! Shankar! Parvati! Ki bar nan wajen! Bayan da zan je! Ki bar nan wajen! Ku rike ta mana! Don Allah ina roƙo ka karbi da dan uwana don Allah. Wannan renin hankalin naka ya isa haka yaya? Ya isa haka! Me kake faɗa ne? Na riga na san komai game da kai. Duk abin da ke faruwa a wannan ƙauyen kai ne. Dalilin da ya sa ban samu aikin ɗan sanda ba kai ne. Ungo, abin da nake bukata, ba na son Shankar ya samu wannan aiki ta kowace hanya. Wa'inda suka tare ni kan hanya suke neman su raba ni da rayuwata ba kowa bane kai ne. Yana da ƙarfi sosai, don haka ku yi diya da za ku yi domin ganin cewa kun gama da shi. Bayan kawu ya faɗa min komai game da kasuwancin da kake ka kashe shi. Ni za ka tona waziri, wato za ka faɗi wani abu a kaina to faɗi. Karkashe ni. Yayi, wannan kafcan naka yayi. Dama na san wannan kafcan zai zo ƙarshe, amma hakan ba zai amfana da kai komai ba, saboda na riga na gama duk wani shiri na. Bari ka gani! Kuna ina! Kalli, wannan duk mutane na ne, faɗa min me za ka yi. Me haka yaya? Tsakana da kai ba wata rigima, kar ka manta da iyalanka, kana da mata, kana da ya, ka bar wannan rayuwar yaya, ka bar wannan rayuwar. Wannan ita ce rayuwata, kuma ba zan sauya ba. Raju tsaya dana, me haka? Kai mutum ne ko shaidan? Wannan karamin kaninka ne, kashe shi za ka yi? Ka aikata kuskure yaya, ka aikata kuskure. Faɗa min wani kuskuren. Muddin kana numfashi a doron ƙasa, to ba ni ba jin daɗin rayuwa. Ba na buƙatan ganin ka raye, shi yasa na bi duk wata hanya da na ga bayanka, saboda kana ƙoƙarin bata min kasuwanci na. Wato kai, saboda na samu aiwatar da kasuwanci na ne. Wannan yasa na shiga aikin ɗan sanda. Me kake tunani ne? Saboda kai kaɗai mara amfani, kasuwanci na gaba ɗaya ya lalace, to wannan ba zai yiwu ba. Don haka, na shirya da za a kashe ka. Na riga na yi rantsuwa ba zan taɓa kyale ka ba. Yaya, idan 'yan sanda suka kama ka za su hukunta ka ne. Don Allah ina roƙonka, ka miƙa kanka ga hukuma. Don Allah ina roƙonka yaya. Na yi ma alƙawari ba zan ƙara shiga cikin sha'aninka ba. Don Allah na roƙe ka ceci iyalanka. Ka manta da wannan kasuwancin. Don Allah yaya ina roƙonka yaya. Kai, har ka isa ka sani na sauya tunanina. Kai, ku kashe wannan banzan kanin nawa. Ke maza. Ku gama da banza. Kana ganin za su iya?
Kallon mi kake mun, mi za ka yi? Ba komai, ba komai. Ba kashe ni za ka yi ba? Kai tsaya. Sake shi mana, sake shi. Bani ya labai, karbar ni ya labai. Sake shi nace, sake shi mana. Kai, ku tafi da shi maza. Maza, sako ƙasa. Kai. Kuɗi ba kuɗi kake faɗa ba? To ka jira ka ga sakamakonka. Burinka ba zai taɓa cika ba. Sannan mutuncinka ya zube a wajen mutane. Ka nuna kuɗi sun fi iyayenka. To ni da kake gani mutanen ƙauyen nan sun fi min komai. Ku tafi da shi. Ku tafi. Ku tafi da shi. Ya labai. Wannan rayuwarsa ba ta da wani amfani. Ba kulle shi ya kamata ya kashe banza kawai. Na fahimci ko bai Shankar. Hatar dan uwanka da aikata laifi gashi a zahiri baka kyale shi ba. A gaskiya rashin ɗaukaka aikin ɗan sanda ba ƙaramin kuskure ba ne. Don haka yanzu ba na buƙatar kowace irin shaida. Me kake faɗa ne ya labai? Na riga na ɗauki nauyin komai yanzu. Don haka daga yau mutanen ƙauyen nan kowa ji daga yau ka zama cikakken ɗan sanda kuma za ka yi aikinka a wannan ƙauyen. Ya labai, ina da wata buƙata ya labai. Mutanen wannan ƙauyen ma sun zaman lafiya ne shi yasa nake son wannan ƙauyen. Yanzu ba wata matsala a wannan ƙauyen. An gama da matsalar wannan ƙauyen. Kalli fuskokin su ya labai ka gani. Kowa yana cikin farin ciki. Duk wata matsala ya labai ni zan magance ta. A hankali duk wasu 'yan daba ƙauyen nan zan gama da su. Wannan nake roƙo ya labai. Ina son wannan ƙwarin gwiwar naka Shankar. Wannan yasa na baka damar cewa kai aikinka a wannan ƙauyen. Na gode ya labai. Allah ya bada sa'a.